Bakkan ku dai kamar kullum kamar ko da yaushe kamar yadda aka saba. Sunana Aminu Sharifi na zo muku da ingantaccen labarin rika ku dai ku kasance kun danna mana subscribing da alamar kararrawa domin iya samun ayyukanmu. Da rabbana ba wala. Dai labarai ne na nishadantarwa, faɗakarwa kamar yadda aka saba. Kai ma idan kana da labarin zaka iya turo mana ta hanyar WhatsApp ta kan namba kamar haka 070-84-85-1377. Mun gode abokai. Ku zo ma'anta domin kwalbewa. Suna da baba dattijo. To labarin yau da na zo muku da shi shine Nuna Bakano ne ya je Sokoto. Ide wannan Bakano suna hira tare da abokinsa a shagonsa domin shi abokin nasa ya kasance tela. Sai yan wuta suka yi halinsu, wato suka ɗauke wutan nan. Sai aka ce to a je a tada janareto. An da fita da janareton ne Bakano sai ya ji ana cewa, kai ku kashe mana telolin nan, kada ku bar ko daya, ku kashe su duka. Shi dai Bakano jin haka da ya ji an faɗa sai ya tsore. Dan da ne ya fita a guje ya je ya samu guri ya ɓuya. Jima kaɗan sai ya ji an taɓa shi a baya ana ce masa, kai kuwa uban waye ka haka nan gurin, ta yaya zaka taho ka gudu ka rabu da mu? Ya juyo a tsorace a firgice ya ce, Kai dan Hatima mara basira ina ne? Ta yaya an ce a kashe telolu a cikin duhu? Ni din su za su gane za su bambance tela da ni ko ba tela ba? Shege ni za su yi, ina son rayuwata. Da jin haka wannan abokin nasa sai ya ce, amma dai ka bani dariya, in ban da hamago mu wani ana kiran keken ɗinki tela ne, an ce a kashe ne saboda kada ya samu matsala idan an tada janareto da shi. Kai amma wallahi hamago ne, dalla zo mu tafi. Daman Bahaushe ya ce abincin wani shi ne gubar wani. To mun samu gudunmawar wannan labari ne daga bakin riyalin masanin waka. Mun gode.